gaskiya ne. Watan malam akwai 'yan iska a duniyan nan. Wa'annan da ya gardagar da mazan da kuke gani matasa ne masu ji da ƙarfi, amma wai su sun zaɓi su kasance sun zama 'yan luwaɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalli matasa masu ƙarfi. Wa'annan yaran dai a wannan bidiyon nasu da suka sa a kafafen sada zumunta ya fara jawo musu zagi daban-daban, kuma a yanda ake ma magana ana ma magana ya kamata hukuma su yi kokarin ɗaukar mataki a kansu. Yaran da 'yan Najeriya ne, amma har yanzu ba a san ko a wanda gefe suke a Najeriya ba, kuma Allah ya da an sani da iya nasara a Kano inda suke. Wallahi abin ma ya ban dariya ne. Kai duniya, matasa masu ji da ƙarfi, in ma aure kuke so ba gwanda a ɗauki mata a basu ba. Amma wai ka ji yadda yaran nan suke yi. Shi ɗayan tsinan nan ma da ya zama na macen shine ma asalin tsinan ne, da dai iya tsugunawa yana cewa shi ne na mace, shi kuma wancan babban ɗan iskan yana nuna kansa wai shi ne namijin. Subhanallah. Ka rasa gane inda mutane wani lokaci tunaninsu yake kaukacewa ya je akan irin abubuwan da bai kamata a ga mutum yana yi ba, sai a ga mutum ya sa hannun shi da kafan shi a ciki. Kai Allah ya kyauta, kuma Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace.